Karmakallawa tambaya ta hudu. Amerika ta ce za ta shigo Najeriya don ta kare Kiristoci daga wai kisan kare dangi da wai musulmai suke masu. To sai na ga tattaunawa da ake ita ce su musulmai za su ce a'a mu ba mu ke kashe kuma ai mu ake kashewa kuma ma an fi mu kashe mu aka fi kashewa fiye da ku. Su kuma kiristocin wasunsu suna cewa a'a ku ne ke kashe mu kisan kare dangi, Amerika ta shigo ta cece mu. To a haka sai na ga malam an koma mu ne muke kare kai ma kenan. We are on the defensive. Ni kuma he nake fahimtar me za a gaya ma al'ummar musulmi su waye a karamakallahu. Su waye mu mai da su koma su ne masu kare kansu. Maimakon mu a sa mu ne ke kare kai. Misali a ce ga ɗan majalisa a Amerika ya ce Boko Haram Amerika ke ɗaukan nauyinta. Misali a ce zamanin Jonathan akwai jirgi da aka kama na wani shugaban Kiristoci a South Africa da kuɗi da makamai su kare kansu, wannan na menene? Da wasu misalai irin waɗannan da za a bada waɗanda sai ya zama su ne ya kamata mu sa su rika kare kansu, su yi bayani kan waɗannan. Ita ma Amerika ta yi bayani kan wannan, maimakon mu a sa mu ne za mu rika kare kai, ba mu muke kashe ku ba, ai mu aka fa kashewa ma fiye da ku. So akaramakallahu me za a gaya ma al'umman musulmi dan su waye ya zama ba su ne ya kamata su kare kansu ba. Waɗanda ke ɗaukan nauyin Boko Haram ɗin da banditry ɗin da sauransu su ne ya kamata a sa su mu yi abin da zai sa su kare kansu. To wannan ta'aliki kai ba tambaya bace ai. ko ta'aliki ne ko mai kyau. Ya kamata yanzu kwanmu da kwarkwata kowa ya fito domin Allah abin da ke fuskantar mu in dai mun bari ya faru, ko da kina fata Allah zai ji addu'a mu domin salihan da ke cikin ƙasa Allah zai kare mu. Allah ya ce asallahu an ya kuffa ba'sal ladina kafaru wallahu ashaddu ba'san wa ashaddu tankila. Dan alherin da ke ƙasar nan muna fata Allah ya kare mu, amma kuma in ya kare mu mu koma mu yi aikin nan da aka ce kada a yi, ba ma yi. Mu yi aikin nan da yake na ɗaya, jahilcin da ke arewa ba wuya an ɗauki wani ɓangaren mu an yi amfani da shi ya cutar da mu ya cutar da al'umma. Talaucin da ke arewa, Soludo wanda ke gwamna yana Central Bank gwamna yanzu shine gwamnan Anambra a nan Arewa House inda wayannan cije suka yi mitin, ya zo ya ce domin shi ke ganin kuɗin Najeriya inda yake fita yana shiga, ya ga kuɗin da ke shigowa arewa ɗan kaɗan. Tun lokacin 2008 ko 9 ya ce talaucin da ke arewa zai zama sababin taɓarɓarewar tsaro a Najeriya. Ko bandits ɗin da kake kuna ganin wayan nan wai kuna ba dukan su makiyaya ne, da yawa ɓata gari sun shiga su, ba su kaɗai ba ne, da yawa ɓata gari sun shiga. To dole a tashi tsaye a kan samun wa mutane aiki, an samu musu, an ilmantar da su, ana kuma sulhu tsakanin al'umma. Wannan sulhu ɗin nan dai ya zama ana ta yi. Sannan kuma musan cewa shi musulunci da maslaha yake tafiya. Ba mu da maslaha yanzu kamar a ce a yi wannan tsarin demokuraɗiyya. Na ɗaya, tsarin soja ba tsari ba ne. Da kayi shugaba soja yanzu nan turawa za su, don ya san makami ba wuya yanzu sun iya juya kanshi ya yi musu abin da suke so. Tsarin farar hula in an yi shi, mutane in dai sun zaɓi shugaba kuma shugaba ya sun yarda da shi, ya da su, shine zai iya tsayawa ya taɓuka muku wani abu.
farar hula. Saboda haka mu tabbata cewa mun tsaya an ci gaba da wannan mutane sun ka zaɓen shugabanci.